na zo muku da bidiyo kyauta. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka. A yau na zo muku da bidiyo kyauta wanda zai taimake ka a rayuwanka idan kai musulmi ne. So ya kamata ka yi amfani da wannan bidiyon da zan yi yanzu, bi ma'ana wannan addu'an da zan yi bayani a kai. So da yawa daga cikin mutane wasu suna neman dukiya har ma abun kaga sun damu da neman arziki a duniya har ma su manta da ibadansu. So wannan ba shine mafita ba, saboda duk wanda ka gani yana da kuɗi ba wai wayon shi ya bashi ko dagewansa ba. So wannan arziki Allah ne yake bada ita, kuma abun da ya kamata ka yi da farko ka roki Allah kamin ka fara neman kuɗin. Ka roki Allah, saboda idan baka roki Allah ba, ba yadda za ka samu ka cimma nasara a rayuwarka, more especially idan kai musulmi. Idan kai musulmi ana so kowane lokaci ka kasance kai mai addu'a a rayuwarka, saboda addu'a ita ce za ta fitar da kai daga cikin kowane irin hali. Za ka ga mutum yana neman kuɗi ido a rufe, wani yana kokari har ya sufa ka ga ba wani kwanciyar hankali, ba kuɗin kuma ba wani abun da ya cimma. So abun da ya kamata ka yi shine addu'a. Addu'an da zan baku yau, zan baku wata addu'a wanda idan kana neman nasara a rayuwarka na duniya, so ka yi amfani da wannan addu'an. Addu'an ba mai wahala ba kuma ba mai tsayi ba. Addu'a ce wacce za ka yi a cikin second 10 ya yi yawa. So ina so wannan addu'a zan baku ita a matsayin ina so kowane musulmi ya rike ta. Duk wanda ya ga bidiyo nan ya rike wannan addu'a ya ringa yin sa, saboda shine addu'a na nasara a rayuwa. Idan kana neman nasara a rayuwarka, so ka rike wannan addu'ar, saboda ana so idan za ka yi bidiyo a YouTube ka yi bidiyon da zai amfani mutane. Kada ka yi bidiyo wanda zai cutar da al'umma ko zai ɓata tarbiyyar al'umma. Ana so ka yi bidiyo ko ya zamto na karantar da mutane akan abu na ilimi, ko kuma na sa mutane su fahimci abun da ya kamata. Haka kuma ga masu kallo, ina baku shawara, duk wanda zai kalli bidiyo, idan ka sayi data ka sa a wayarka, ya kamata ka kalli bidiyon da zai ma amfani a rayuwa. Saboda datan da kake saya da kuɗinka kana amfani da ita ma ran lahira za a tambaye ka ta ya ka ɓata wannan data. Saboda wani zai saya data da kuɗinsa ya ɓata data nan ta hanyar da bayi da kyau, ya damu kanshi da neman wasu bidiyo na alfasha, wasu bidiyo na batsa a cikin YouTube. Saboda haka YouTube ba ta allowing bidiyo na batsa. Saboda idan kana neman bidiyo na batsa a cikin YouTube ba za ka taɓa samu ba, saboda YouTube tana da community guidelines. Sai dai su sa maka wani thumbnail haka ka ga hoto kamar wani abu, idan ka kunna kuma sai ka ga zuliya. A hakan datan ka zai kare. Da kuma wasu maganganu, wasu suna bidiyo suna faɗin wasu kalaman da bai kamata ba. Idan kana so ka fahimci, let's say ko kana da aure, kana so ka fahimci yadda ake zaman aure, akwai takaddudin, akwai hanyoyi da yawa da za a fahimci wannan ba tare da sai ka biyu yan iska suna ta maganan su, wasu maganan iskanci kana sauraro ba. Akwai hanyoyi da yawa mafita. So wannan dai bidiyo bari muna yin ta ne a takaice, ba don irin wayannan maganganu ba, saboda mai kallo yana so in bashi wannan addu'an da zai yi ya samu nasara a rayuwa. So wannan addu'a ba wani addu'a mai tsayi ba, amma kamin in fara wannan addu'a ina gayyatan ka, idan baka yi subscribe din wannan channel, da ka danna subscribe, sannan ka danna mana like, sannan kuma ka yi mana comment in akwai abun da baka fahimci ba. So addu'an da za ka yi shine, za ka ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan ita ce addu'ar da za ka ringa yi. Bi ma'ana idan ka yi sallah ka yi wannan addu'ar lokaci 5 duka. Idan ka yi, za ka iya kana ringa wannan addu'ar, saboda za ka samu wadatan zuciya a rayuwarka,
kuma za ka ji daɗin rayuwanka in Allah ya yarda. Wannan addu'a za ta fitar da kai daga kangin na kunci a rayuwa. So addu'an dai ita ce rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ita ce addu'an. Wannan wasu ayoyi ne a cikin suratul Taha da Allah ya saukar da su. So wannan shine addu'an da zan baka idan kai matashi ne ko kuma ko lesse ko ka kai wasu shekaru dai rayuwa ta sharke maka kana neman mafita a rayuwa. So ina so ka rike wannan addu'a ka dage kuma a hanyar sana'arka. In Allah yadda za ka ga canji. So a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Addu'a dai ita ce rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Idan ka duba dai kwata-kwata bata wuce second ɗin 10 ba. So ita zaka rike. Zaka iya ɗaukan wannan bidiyo ka duba ko kuma zaka iya zuwa cikin suratul Taha zaka ga wayannan ayoyin zaka iya amfani da shi domin ka haddace su, ko kuma zaka iya dai wannan bidiyo ka yi ko downloading ɗinsa ko kuma ka yi abun nan yadda dai zaka haddace wannan addu'an ba mai sayi ba. So anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ina so duk wanda bai subscribe ɗin wannan channel da Allah a yi mana subscribe, saboda yawan subscribe ɗin da mutane za su yi shine zai ba mu ƙarfin gwiwan kara neman sa wasu bidiyo a channel ɗinmu. So anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake saduwa a gaba.